zo mu je ku zo mu je ku taimaka ku fito ai kun fito da tsoho da saurayi gida ma'aikatan mu za su yi da ni da kai kuma da ke da shi da ku da su da sanar da su su zama cikin shiri in karayi babu su da ban arzikin kasa karayi babu su lokaci ga lokacin ta ya zo mu yi lokaci domin tana da rima gaba za mu ci don albarkacin kasa za mu tafi mu ci rashin sanin hakan kuma shiga firgici sai an kama dai ai ta kula ku ci ku fito mu je su ma su fito mu je ki fito mu je kai ma ka fito mu je dare ka wuce rara ke tambarin hukumar sanso tana jira da a fito a yi kidaya da ɗai da ɗai ku taso ku zo mu je a tantance yan kasa da kauye da yan gari kidaya da ɗai da ɗai ku taso ku zo mu je mutanen kasar mu sai ta nan za a san da mu a san adadin mu zai fi daɗin muka so da mu gidaya ta zaga ƙauyaku dan matsayin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama Allah duk wanda ya hau wannan talent din nan da aka kawo ta cikin arewa wai wannan kidaya Allah ubangiji ka ɗebe masa albarka Allah ka hana shi cin yau da na gobe ubangiji mu kuma Allah ka bi mana haƙin mu muna cikin bala'i kisa masifar rayuwa duk ba a dube mu ba an mana waƙar da za a kawo mana domin ubangiji Allah ya shiga cikin lamarin mu ku taimaka ku taya mu fayitin ba a yi ba sai yanzu za a kawo wani talent din kidaya to da izinin Allah duk wanda ya wannan talent din mai suna kidaya insha Allah da shi a cikin kidayar da za a kididdige ya san bisa na rantse da girman Allah insha Allah alfarma annabi da Qur'ani wannan babu abin da ake so illa musulunci ya tarwatse to kamar yanda Allah ya kafa addinin sa da izinin Allah ba zai bashi ya lalace ba alfarmar annabi da Qur'ani da wanda ya kawo talent din da wanda suka kawo talent din ba za su gama da duniya lafiya ba yan amun ku ce amin Allah dan ma'aikin Allah kuma na to jama'a assalamu alaikum. Wato wannan magana da ake ta kidaya challenge da muke cewa ba ita ce hanyar da tafi dacewa ba musamman a wannan halin da muke ciki a arewacin Najeriya akwai hanyoyi da yawa na tura sako wanda zai isa cikin al'umma amma ba ta hanyar kiɗa da rawa da waka ba a daidai sanda mutane suke kokarin farkar da kansu suke kokarin nuna cewar sun farka don su ceto kansu daga cikin wani hali na talauci na insecurity da sauran abubuwan da suka shafe su a gwamnatance ake kokarin a kawo musu wannan abu muke cewa a canja salon a kawo duba da cewa waɗanda suke kawo wannan challenge din fa su suka kawo waɗannan 'yan takarar su suka kawo waɗanda suka zama silar irin halin da ɗan arewa yake ciki a halin yanzu amma gatan yayi yawa a ce ka zo ka tallata mutum ya biya ka tallata shi ka faɗi kalamai ka ce talakawa su bi shi za a ji daɗi za a samu sauƙi yau a zo ana shan wahala talaka bai da ikon ma da zai buɗe baki ya maka korafi kan abin da ka tallata masa wannan gatan da kuke ba wannan mutumin yayi yawa kuma masu cewa sai sun yi challenge ku sani fa hurumin mu da ku shawara sannan in kun yi bidiyo na ku ɗaurawa a social media amma ku sani masu promoting al'umma ne masu ɗaura muku comments masu yi muku liking al'umma ne wanda wannan al'umma su ake cutarwa da wannan halin da ake ciki shi yasa muke cewa ku za ku iya zuwa ku yi bidiyon ku of course za ku yi bidiyo amma muddin al'umma ba su yarda da wannan abun ba wallahi azim aikin banza kuke in suna so su taimake ku ku da kuka nuna kuna son nasu mu burin mu ma su ja ku daki yanzu su raba muku miliyoyin wannan kudaden a ba ku je ku rike duk wanda suke zuwa suke wani zage-zage ko suke sharri da kazafi fatan mu shine mu a ba su wannan kuɗin abin da ya fi haka ma a ɗauka a baku mu abin da muke so a bar mutanenmu yaranmu da suka fara hankali suka fara sa kansu a abubuwan da suka dace a bar su ci gaba da wannan lissafin kada a kawo musu abin da zai shashantar da su yau kuka sa challenge daga nan har December
kuna magana yaro ya tabin bidiyon sa yana so a mai liking, a mai posting, a mai kaza, a mai kaza, yana ta kokarin tunaninsa ya koma kan ya zai ci mashin da mota, can ana zuwa ana sace mai yan uwa, ana kashe mai yan uwa, talauci ya masa yawan da in yau motar ya karba wallahi alazim kuɗin manta ma tashin hankali ne, in waya ka bashi tunani yake ya zai sai da ita kuma kuɗin ba zai masa jari ba. So muke a samu mafita ta gabaki daya, ba wai iya 'yan TikTok ko iya influencers ba ko iya 'yan arewa, Najeriya ma gabaki dayanta so muke ta samu mafita. Dalilin da yasa kuka ji muna wayannan maganganun kenan, amma wasu wanda su kansu ba wai ganewa ne fa ba ai ba, san zuciya ne da kawai kwaɗayin abin duniya yasa kaga mutane suna wannan abu. Kuma wallahi in yau an baka miliyan 10 a cikin anguwarku, talaucin da za a ɗora maka a wannan gwamnatin wallahi sai ka yi da na sanin karɓar wannan kuɗin. Dan da naira 5 naira 10 na mabarata ma da 'yan uwanka da za su zo su yanyame ka saboda kowa ba shi da shi, hanyoyi sun yi tsada, abubuwa sun tafi gashi nan ana kana ganin da yadda ake rayuwa, da wannan ma sai ka gwammace ba karbi kuɗin ba. So muke a zo a yi tunani a samu mafita ga baki daya. Arewa mu farka din nan a ci gaba, in an samu wani project a samu yaran da suke a basu jari su rage radadi, sannan a basu su ci gaba da aikin taimakawa ƙasa, ba wai a ci gaba da amfani da su ana nuna musu hanyoyin da ba za su kai su ba. Wannan shi kadai ne fatan mu. Masu yin bidiyo wai cewa sai sun yi challenge, ku je ku yi challenge ɗinku, amma ku sani fa in dai al'umma suna bayan mu cewa ba su karɓi challenge ba wallahi aikin banza kuka yi, sai dai in su ja ku su ba ku kuɗin, kuma ko yau suka ja ku suka yi muku wannan abun suka ba ku da gwabi, dama amfanin mu yayi. Abin da muke so ku samu dama daga wurin su kenan, sabanin a dinga bin ku ana ba ku naira 50,000 100,000 ana ba ku wayoyi. So muke ku samu abin da za ku rufa ma junan ku asiri, in kwaɗayin ne ma wannan ita ce hanyar da za ku fi samun abin da ku zo mu je, ku zo mu je, ku taimaka ku fito ai, ku fito da tsoho da saurayi, gida ma'aikatan mu za su yi, da ni da kai kuma da ke da shi, da ku da su, da a sanar da su, su zam cikin shiri in karayi babu su, da ban arzikin kasa karayi babu su. Ga lokacin da ya zo mu yi lokaci, domin tana da rima gaba za mu ci, don albarkacin kasa za mu taho mu ci. Rashin sanin hakan mun shiga firgici, sai an kama dai ai ta kula ku ci, ku fito mu je, su ma su fito mu je. Arewa kenan, arewa duniya. So yanzu na fahimci cewa arewa yanzu in dai har zaka fito ka faɗi gaskiya ko ka ba da shawara ko kai magana sai ka ga an tsare ka ko kuma ce za a cire ka daga wani abu ko wani waye. So saboda jiya na yi dueting akan bidiyon wani guy da ya magana akan challenge din rarara na Idaya. So yau da safi kawai na tashi na waye gari kawai naga an cire ni a cikin group din rarara TikTokers da za mu fara masa aiki. So ba matsala bane, ba matsala dan an cire ni a group, wannan dama ba da group ba da wai don group din bane aka halitto ni a duniya. Kuma dan an cire ni a cikin group ba wai yana nufin an cire ni a cikin a duniyan nan bane. So babu matsala, challenge ne dai na wannan, in dai wannan challenge din ne dai ni ba zan yi ba, kuma ina da dalilai na kin yin challenge din. Abu na farko, mai girma rara ba wai na bidiyon nan bane ko da na marashin kunya ko wani abu. Na farko lokacin da muka zo muka yi protest, muka yi zanga-zanga, mun yi zanga-zanga amma dukan ku ba wanda ya yi magana, ba wanda ya fito ya yi magana, baka yi waka akan kashe-kashen da ake ba, baka yi wannan ba. So dalilin da yasa ba za mu yi challenge ba, saboda lokacin da muka yi protest muka yi zanga-zanga ba a goyi bayan mu ba kuma an fito an nuna damuwa ba. Mutane suna can suna shan wahala, wasu suna can ana kashe su, ba wai an ce rara bane zai gyara su ko wani abu, amma at least ko yaya ne a ce da an fito an yi magana ko kuma an nuna damuwa akan wannan abu, da normal za mu iya yin wannan challenge din. To amma ba a nuna mana ba, sai kuma yanzu a fito a ce wai za mana wani kidaya wani waye duk mutanen Najeriya da aka kashe ake so a lissafa ko kuma ne ba wani kidayan challenge din da za mu yi. Yawwa kidayan ma mu ba za mu yi ta ba, a ban mu a haka mu yi ta cakuduwa. To me amfanin kidayan? Wani amfani take wa ɗan Najeriya in an yi kidayan ma misali? So gaskiya dai yanzu za mu faɗe ta, kuma challenge mu yanzu mun waye, gaskiya mun waye, an daina amfani da mu a challenge a yi wani abu. Yawwa shine kawai challenge din
ai ba yau na saba yin challenge din rara ba, na yi tun challenge din da aka yi akan arewa, wannan ma ba a bayar ba. Aka zo aka yi na Jagaba shine gaba, aka zo aka yi na Sha'aban Sharaɗa, ba ma challenge din da ya bata min rai kamar ma na Sha'aban Sharaɗa. Wannan zahirin an cuce ni, duniya ma ta gani ta shaida an cuce ni, amma still I never give up. Na zo na ci gaba, aka zo aka yi Jagaba sai ka shiga villa, to har yanzu bai shiga villan ba, har yanzu bai shiga villan ba. Jagaba sai ka shiga villa, shi ma mun yi bidiyo kuma bidiyo alhamdulillah ya tafi, amma har yanzu ba a bada ba. So sai kuma yanzu a zo a ce mana wani kidaya me mu ba za mu yi ba wallahi. So kuma duk mai kishin arewa, duk mai tunani mai hankali wallahi ba zai yi wannan challenging din ba. Duk mai tunani wanda in dai ka san me kake yi a ranka, wallahi ba za ka yi wannan challenge din ba, saboda bai dace ka ba. Ku zo mu haɗa kai, mu haɗa gwiwa, a fito mana da mutanenmu da ake kamawa, da mutanenmu da ake kashewa a daina. Muna son arewanmu ta zauna lafiya, yauwa muna son arewanmu ta zauna lafiya, this is fact. Kuma alhamdulillahi don an cire ni a group, zan ci gaba da rayuwa yadda nake, dama ba a cikin group din nake ba, kuma zan ci gaba da rayuwa insha Allah. Challenge ne dai ba za mu yi ba, ba za mu yi ba, kuma duk wanda ya yi sai mun yi reporting din account din shi, duk wanda ya challenge kuma bai san me yake yi ba wallahi, duk wanda